Shararre fasi wannan aka fi sani da jarumi wata kan kawo da sarki wanda ke taka rawar gani a fadin Najeriya, duba da yadda yake fitar da waƙoƙi kai tsaye muka kawo muku wannan bataccen bidiyo a cikin channel mai albarka mai suna Hausawa TV. Na tabbatar da cewa wannan bataccen mawaƙi na taka rawar gani da ta cancanci ina fitar da waƙoƙi iri daban-daban wanda idan ya fitar da waƙa zaka je ta kalli daɗin da kuma zaka yi ba da ta maka masa commenting da tabbai wannan bataccen mawaƙi na ɗaya daga cikin manyan mawaƙa wannan a fadin Najeriya suna taka rawar gani kuma suna fitar da waƙoƙin su iri daban-daban wanda idan suka fitar da waƙa zaka je ta kalli daɗin da kuma zaka yi ba da ta kai masa commenting da jin daɗi wannan tabbas na tabbatar da cewa wannan bataccen mawaƙi yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke bari ka zaka iya min share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na fito domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana saurara da dukkan wasu fitattun aika wanda muke kawo muku wannan shafi wannan fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. To ce bare mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ku na WhatsApp da na fito domin ku tabbatar da duniya cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel din mai albarka mai suna Hausawa TV. To mun gode sosai ziyartar mu dauka a cikin channel din. Muna ba da masu yawa fitaccen mawaƙi su ci gaba da kasancewa da wannan fitaccen channel din wacce a kowane lokaci tana matukar kokari wajen nishadantar da masoyanta wanda suke sauraron ta a kowane lokaci kuma wani tabbas suke ba da gudunmawa musamman wajen commenting da like da kuke maka na ƙara tabbatar mana da cewa fa tabbas masu yawa da magin suna ba mu gudunmawa da yin cancanci mu ya ba musu wasu ma mu jinjina musu. To muna ƙara muku godiya, muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan fitacce channel din mai albarka mai suna Hausawa TV. Muna ƙara muku godiya matuƙa da ziyartar mu da shararre fasi wannan aka fi sani da jarumi wata kan kawo da sarki wanda ke taka rawar gani a fadin Najeriya, duba da yadda yake fitar da waƙoƙi kai tsaye muka kawo muku wannan fitaccen bidiyo a cikin channel din mai albarka mai suna Hausawa TV. Na tabbatar da cewa wannan bataccen mawaƙi na taka rawar gani da ta cancanci ina fitar da waƙoƙi iri daban-daban wanda idan ya fitar da waƙa zaka je ta kalli daɗin da kuma zaka yi ba da ta maka masa commenting da tabbai wannan bataccen mawaƙi na ɗaya daga cikin manyan mawaƙa wannan a fadin Najeriya suna taka rawar gani kuma suna fitar da waƙoƙin su iri daban-daban wanda idan suka fitar da waƙa zaka je ta kalli daɗin da kuma zaka yi ba da ta kai masa commenting da jin daɗi wannan tabbas na tabbatar da cewa wannan bataccen mawaƙi yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke bari ka zaka iya min share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na fito domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana saurara da dukkan wasu fitattun aika wanda muke kawo muku wannan shafi wannan fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. To ce bare mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ku na WhatsApp da na fito domin ku tabbatar da duniya cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel din mai albarka mai suna Hausawa TV. To mun gode sosai ziyartar mu dauka a cikin channel din. Muna ba da masu yawa fitaccen mawaƙi su ci gaba da kasancewa da wannan fitaccen channel din wacce a kowane lokaci tana matukar kokari wajen nishadantar da masoyanta wanda suke sauraron ta a kowane lokaci kuma wani tabbas suke ba da gudunmawa musamman wajen commenting da like da kuke maka na ƙara tabbatar mana da cewa fa tabbas masu yawa da magin suna ba mu gudunmawa da yin cancanci mu ya ba musu wasu ma mu jinjina musu. To muna ƙara muku godiya, muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan fitaccen channel din mai albarka mai suna Hausawa TV. Muna ƙara muku godiya matuƙa da ziyartar mu da wanda idan suka fitar da waƙa zaka ji ta kalli daɗin da kuma zaka yi ba da ta kai musu commenting da jin daɗi wannan tabbas na tabbatar da cewa wannan fitaccen mawaƙi yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke bari ka zaka iya min share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na fito domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana saurara da dukkan wasu fitattun aika wanda muke kawo muku wannan shafi wannan fitaccen mawaƙi wanda yake taka rawar gani a faɗin Najeriya. To ce bare mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ku na